车怎么收费？1小时9元。Assalamualaikum warahmatullahi 观众朋友们，大家好。Welcome to Sadua Chicken Shilimu 那口用声能区搜给我头汉语简单说。你且看的给木库马尔哈宾的个南布林北京。Termasuk karungmu yang sebalik mufarada rasimna yo。这里停车怎么收费？1小时9元。这里停车怎么收费？Wana jumlah tanah nufing nawane akibia anang dong ajie mota。这里 ana nufing anang kinang。这里停车 ajie mota。停车收费 karbar kudi。怎么 ？Ainihi mana itache yaya。怎么收费 ？Anang ana nufing wato nawane yakamata abia。ko kuma kudin nawa ne ya kamata a karba。这里停车怎么收费 ？Wato kudin nawa ne ya kamata a biya a nan don ajiye mota。1小时9元 ，wato yuan tara kowace awa。小时 ana nufin awa ko awoyi。1小时9元 yuan tara kowace awa ɗaya. To masu karo mu da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na koyon sunanci a sauƙaƙe. Kafin mu yi salama yanzu bari mu maimaita jimlolin da muka koya muku a yau. 这里停车怎么收费？1小时9元。To ƙarshen shirin kenan kan da cewa sai mu haɗu a shiri na gaba. 再见。